kayo kanka ba zo ka ji Fatima da dai in dai ka sake ta tauba ka sha ba domin har Allah bai wasara tamkawa ba sanya ya tunanin ka yake bugawa ba sake rubar ne waɗansu ba za su daina shirme ba kai mu gyara kan 'ya'yan gidan mu aiki in ba haka ba cikin duniya ba za a barkata ai ba mu koma wasiyar shugaba biyo ba iya gungu ali ya faɗa muna ji ba amma yau an maida su ba mutane ba sharifai an maida su duka ba so ba muna tuba ya Fatima muna tuba da kaula muka zo ba dattilin ibado ba mai ba ko ciki ba sunan shi shirme ba gaban zamani ba da ko ba umma ban so ba ya buwayar Allah Fatima tu maulati masu gidan wuta ku ne kuke da jannati a malakoti ku ne kuke da jabaruti da kun so ruhi sai ya layi kan saiti da kun ki yanzu mutum a bashi jankati kuruntar mu cikin ki ba ta bar mu jin sauti makantar mu cikin ki ba mu gantalin titi a gisni unzar Fatima a halati a ya kallibar muku tare sannu maulati to ina zan je in kyale shehu tijjani a gisni ya barhama gausu zamani zan miluni ya sheki harazi bisani kafani ya gibure mu arifi fani ya fito ta shehu abul fito ya kalle ni ya imamu Hassan wayo imamu Husaini to aya Kadimi ji kaga dan al'adanani ya jinin Fatima bai dauke duka rudani a kaunar ka ga mu cikin jannati irfani da kai gariyar wanda a yau ya karya ni cikin jin sun fa mutum game da aljani to salamun ala mai tabbaci da la shakka salamun ala kowar rasaki yayi kuka salamun ala ya sannadin alam duka a ya kalle bar muku tariya uwar duka to ga mu cikin zamanin da yau ake shirka ya Fatima amma mu kar da kibar mu zara mai kuka zuciyata sai ta fusa take ina kaunar ki mu dar sama Autan Kadimi na san ganin ki la shaka ki rike san kin daure kasa batula zo ka ji mun kiri cikin tsakiyar ma ita tayi wa kaka kai batula ta fice karramin tunaninka kure hankalinka sannan ka ƙara haukanka za ka san in ka samu batulu ke baka za ka san in dai ka je batulu ke kai ka za ka san Allahnka da annabi suna bunta za ka san Fatima ita ce gaba da bayanta zuhurin Fatima ya zamo butuninta biraunin isa su ne suke da annabta muhallin shahid Fatima lallabata da kaki ta zo ka ji dole za ka tozarta karshen batun ko annabta aka baka za ka kafarta a tsarin Allah ka kure da giganta bisa zuciyar manzan Allah ta sanyanta aina jima da furcin ki guda hadara ranar ta sassaita da ta so yanzu sai ama da ta ɗarsa kai da taƙi ko da za a baka an fasa kaddarin Fatima to babu shi cikin gesa ma'ana bintu rasulillah da babu tamkarsa ban zo ba zara da baiwa rayuwa fansa masu bidar ya za su santa sun kasa bayan Fatima ba wanda ke naɗe nisa daban Fatima shi zan yi inda wakina a dankalina to girman bato da zannona cikin Fatima zan motsa duka motsina cikin tsawabata zan karkare kalamaina a yanzu zan ɗora inda na kwana lamari babu batula Allahumma ajirna hakan ne zan fara cikin tunanina domin na gane fassarar mafarkina a yaya ana magana nake abokina ka dai tabbata a cikin taranka ya gona yaban Fatima shi zuciya ta amfana ya Fatima kin san me yake bugun raina ya Fatima kin
san damuwar da ke cina. Ina ji a jikina umma kin ji tausayina. To a ƙarshe na san zaki bani kwana. Alfarmar momi sai ya da sadiqana. Sagirin burji ki ta bashi mamala. Alfarmar Ahmad Kadimi murabbina. Alfarmar Ahmad Kadimi murabbina.